akwai course da na kammala ina ga wata biyu da ya gabata. Pregnancy test din kenan, course din kenan pregnancy. Ma'ana shiga ciki ga mace, sannan idan ya shiga ya za a yi areni cikin har a kai ga an haife shi. To an taba kamar mama dole ta inda haihu, dole akwai yaya za a yi ta shayar da yaranta. Sannan kuma dole bayan yaron yana shan nonon kuma sai an nuna mata kuma dabaru da wasu abubuwan da za ta yi a lokacin suke ciki da kuma lokacin da ta haihu. Lallai a wancan karatun da na yi na fahimci abubuwa da yawa kuma na amfana da abubuwa da yawa ta yadda akwai ciwon da kamar yadda na faɗa a baya ba daji ba ne, ba kansa ba ne, amma alamarsa iri ɗaya take da mai kansa. Misali, idan mace ta zo sai ta ce maka takan ji wani abu yana tsikarinta a cikin mama, misali kamar a ce wani abu ya soke ta kamar allura, sai ta ce maka wallahi malam tsoro nake ji ka, a ce daji ne ya kama ni. Sai na ce yi shiru, dajin nan ba mu san muje shi domin daji mugun ciwo ne. Kina jin wannan tsikarin a ciki? Sai ta ce eh. Sai in ce to sai in rubuta takarda sai in sa a yi mata scanning. In kai mata scanning sai ka gano cewa ba kansa can da ake hasasho mata bane, dan inda za ta je wajen wani mai bada maganin ma da kila ba gwadawa yake ba, kai tsaye ma zai ce daji ne ke damun ki. Saboda mene? Akan ɗauki dukkan abin da ya shafi mama, tsikari na ɗaya daga cikin ciwon da ake kai tsaye ake danganta shi da ciwon daji. Ana cewa alama ce, ai alama ce, ai daji ke damun ki, ai na ba daji ba, ko kuma yana iya zama dajin ne amma kuma yana iya zama ba dajin ba. Zai iya zama dajin ba amma yaya za a yi a gane? To a je a yi hoto a yi scanning. Idan aka yi scanning zai tabbatar da cewa daji ne, kai tsaye zai nuna miki daji ne. Kafin a yi nisa, alamar da za ki fara ganewa in kina jin tsikarin, in dajin ne ma a cikin jikinki, to akwai alama 1, 2, 3, 4, 5 za su tabbata a jikinki. Wanda su ya kamata ya la'akari da su. Saboda kansa wata irin halitta ce ta ciwon da take gurɓata kai komo na cikin jininmu. Akwai abin da Bature yake ce ma DNA. DNA nan da Turanci kamar the oxyribonucleic acid kenan. Wasu halittu ne da Allah ya yi wa ɗan Adam, wanda na Malam Abdulrahman daban, na wadaban, na kowane kowace halitta daban. Shi yasa ma idan ana cece ku ce akan wani ɗa, ila ana tunanin wannan mahaifinsa ne ko ba mahaifinsa ba, to da za a mai gwajin DNA kai tsaye in ɗansa ne ma jinin shi zai iri ɗaya da shi. Wannan DNA ɗin kusan garkuwan jikinmu ne, tunda a cikin jininmu yake yawo wannan halittar. Su kuma waɗancan ƙwayoyin cutan kansan waɗannan abin suke zuwa suke lalatawa. Daga lokacin da wannan DNA ya kasance yanzu baya aiki, baya tasirantuwa a cikin jiki, sai alamomi su fara bayyana na ciwon shi daji ɗin. Amma dajin ne ko ba dajin ba ne, kai tsaye ba za a yi alƙalanci ba sai in an je an yi gwaji. Amma kafin ki je ɗakin gwadawa, ko ki je wajen mai ba da magani ko na musulunci ko na gargajiya ko na Bature, ga alamomin da su za su fara bayyana a jikinki. Yakan kuma ɗauki tsawon lokaci kafin a gane shi ne a cikin jikinki, don kansa haka yake. Kansa ba zai shiga jikinka yau ba a ce rana ita yau ya nuna a jikinka. Sai ya ɗan jima yana nakasa waɗannan ƙwayoyin halittun DNA na jikinka, sannan sai ya bayyana a cikin jiki. In alamar da take nunawa a jikinka cewa ya yi yawa Malam Abdulrahman shi ne, na farko maman in ta riƙe ta matsa kan maman, ruwa ne ya kamata ya fita. Ko da ba ta shayarwa, ta matsa. In dai ta kai ta balaga. Ta kai misali balaga yanzu yakan fara daga sanda mace ta fara al'ada ne. Akwai mai farawa daga 13, 14, 15 har izuwa yanayin yawa sama. So daga sanda mace ta fara al'ada za a ga mamanta ya fita. Idan ana tunanin wancan ciwon ya bayyana a jikinta, to ta kama kan maman ta matsa, in ruwa ya fito ba daji bane a jikinta. Shi ruwan ya yanayin sa. Ruwan zai fito fari ba fari ba, kamar milk color. Kamar nau'in kalan madara. Haka ta gan shi ya ɗiga. So tana ganin wannan kawai sai ta yi hamdala, ba daji ba ne. Don in daji ne tana matsawa ba zai bar wannan ruwan ba, saboda ciwon ya gurɓata jininta, jini ne zai biyo baya.
sai jini sai ya fito tana ganin jini ya fito to duk da hakan kuma kace gagawa cewa eh to ai naji an yi program an ce alama ce a duk da haka yar uwa garzaya ki je asibiti dan nakan so a ce kowane ciwo ne a samu masana a kansa su tabbatar da shi kafin a ce ga magani da za a amfani da shi magani kuma zabi ne in na bature kake so ka je kai in na musulunci kake so ka je kai in na gargajiya kake so kai amma dai matakin farko a tabbatar matakin farko kai da kanka ka san me ke damun ka wallahi shi ba magani saboda a kullun tunaninka a kaza ke damuna ai ake to kaza ne ya kamata kenan in je kullun wajen mai magani in gaya mai ai na je asibiti ai an yi hoto ai an yi gwaji kaga ma sakamakon da ya tabbatar da cewa abu kaza ke damuna kaga kankanin mai bada maganin in ma na gargajiya ne in dai ya san me yake yi zai kalli sakamakon sai kai tsaye ya fara alƙalanci akan abin da ya gani a rubuce tunda an sauƙaƙe masa idan kuma a lullube abin yazo to sai ya ce to kin ga abin nan yana da kamanceceniya da abu kaza kaza mu yi hoto dan mu tabbatar da menene dan mu dora shi akan magani so in aka yi hoton aka tabbatar da cewa kaza din ne kin ga shikenan kullun kika tashi neman magani kin san nau'in ciwo kaza ne akan shi kuma kike neman magani kuma kina roƙon Allah akan ciwon kina roƙon Allah da ya jarabe ki ya yaye miki karkashin roƙon Allah ki ma Allah sai ya kaddara miki ki haɗu da maganin saboda kin riga kin miƙa wanda Allah shi ne mai magani kuma shi din ne karshe sai ya kaddara miki ki haɗu da wanda zai baki maganin kuma sai kiga cewa hukuncin Allah kuma an samu sauki alama ta farko kenan alama ta biyu kuma ka ce alama ta farko idan mace ta gan ta ga jinin duda haka kanta yanke yake tsammanin cewa dan na fara kuma shi ne ta je dai asibiti a tabbatar mata alama ta biyu za ta ga maman ɗaya zai faɗa ya girma daidai kan ne ɗaya zai fi daidai ko a girma ba ɗayansa a size ɗinsa ana yin yadda Allah ya halicce ta duk da halitta ta ɗan adam da Allah kan yi wa mace akwai wadda ba ta da daji amma nonon ta ɗaya ya fi ɗaya girma kuma lafiyar ta kallon halitta ta ke amma yanayin girman da ta gane in dajin ne ya shiga jikinta gaskiya kankance wanda zai saba da ɗayan to kankancewan zai fi wancan kankancewa ko ba zai kai shi ba sai ya ɗauki kashi ɗaya bisa uku na wancan idan kankancewan yayyawa sosai alama ce shi ma amma dan ta ga misali wannan kila akalla a ce girman shi bai wuce let's say a ce 3 cm ba sai dayan sai ta ga bai wuce irin 2.7 2.8 ba dan bambancin su kadan ne wannan is normal a halitta irin ta dan adam wannan ba damuwa ko kadan kan baki wani dora maka kanki ci gaba da harkokin ki halitta ce haka Allah ya halicce ki alama ta biyu sai ta uku alama ta uku za ta ga hannunta ko na hagu ko na dama zai fara kumbura daidai idan ne zai kumbura ai gaba ɗaya hannun zai suntuli saboda jijiyoyin suna da alaƙa da hannu ai saboda inda mukan ce musu meridian a traditional Chinese medicine su meridian ɗin da suka taso daga nan haka suka haɗu da nan wajen suka yi haɗi har da ƙwaƙwalwa so idan ciwon ya ci ƙarfin jikinta hannunta zai fara kumbura zai fara mata nauyi za ta fara jin ana kwankwatsa a ciki to a algabta malam idan hannunta ya fara kumbura kuma ta rika jin kamar ana kwankwatsanta a cikin kashin hannunta idan hannun dama ne wannan ya nuna nonon da ke bangaren dama shine zai samu matsala a wani lokaci kumburin zai iya zuwa kila maman na hagu ne Allah ya jarabce shi da lalura amma hannun dama zai iya kumbura na'am ba lalle sai bangaren ba misali wai a ce nono na bangaren dama shine yake ciwo to ina expect in ga bangaren hagu shine ya kun bangaren hannu na hagun shine ya kumbura a za a iya samun nonon hagun ne yake da matsalar amma hannun dama shine zai kumbura wat alama ta biyu alama ta uku za ta ga zai yi kaman ka faɗa alama ta farko ta ruwa daga bakan mamanta ka faɗa alama ta biyu shine kankancewa alama ta uku ita ce ka faɗa yanzu yawwa cewa kumburin hannu sai alama ta hudu kuma ta ga yana kurzunu kuraje amma za su feso irin masu kaman kaushi suna da kamanceceniya da kurajen zafi za a ce musu kurajen zafi amma ba na zafi ba ne za su yi kamar a ce mutum mai kirci
mala drama ya san kirci na san kirci to kamar kirci haka ta ga kamar an yayya kushe ta haka haka za ta ganshi a cikin jikinta wato kamar kamar za su zama kamar wani bawo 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 zai dinga yi di yana alakanta mata cewa fa shi wancan DNA din da yake ne magana a kasaban sai zan kira shi da Hausa ba ayi hakuri saboda gaskiya ban san yadda zan kira shi da Hausa ba wata dai halitta ce dai wanda Allah ya yi wa duk kowane bawa nashi daban sinadarai na halitta so ya gurbata yanzu gaskiya so sai ya fara zama baya iya sarrafa bugun jini da kai komo na jini a cikin jiki sai waɗannan alamomin sai su bayyana so in taga to wannan bawo bawon na kurji-kurjin da za ta gani a duka mamanta guda biyu koko wanda zai samu matsala shine zai haifar da wanda zai samu matsala shi zai haifar da wannan amma wanda ba shi da a ba za ta gani ba za ta gani a jikin shi ba kuma akwai wani kalin nasiya guda daya idan Allah ya jarabci mace da shi wannan dajin wannan Ibrahim zai iya yiwuwa ya kama wannan amma wannan kuma lafiyar shi kalau ma'ana ya kama na bangaren hagu amma na bangaren dama bai ma san ana yi ba kuma bai ma kamu ba sannan zai iya yiwuwa dukan su kuma su kamu idan ya dauki tsawon lokaci yana cin jikinta kuma bai nuna mata alama ba ko kuma ya nuna mata alama din amma an samu wanda ba ta da kula ta yi ta zama a gida ba ta je asibiti ta ga likitoci kwararru a wannan fannin ba an sa an yi hoto an yi iya gwaje-gwajen da za a yi dan a tabbatar mata da wannan ciwon karshe tana ta zuwa tana shan dauri da wasu abubuwa kaga sai ya gama cin jikinta sai ta runguma sai ta je asibiti da an je asibiti aka gwada sai a ce to ai duka sun kamu saboda haka za a fara miki abin da aka ce maki chemotherapy chemotherapy ban san ya zan kira shi da Hausa ba wani nau'in hanya ce da ake bi dan a sama ma wanda Allah ya jarabta da wancan ciwon magani ta bangaren shi wancan chemotherapy din to kaga kenan wa'innan kadan daga cikin alamomin